So alhamdulillahi dukan ɗan Zamfara wanda an mazauni Zamfara ba mai yawo ba ya fita a bashi labari yana wajen jiha ko yana jihar Sokoto ko yana Kaduna ko yana Abuja, wanda an mazauni jihar Zamfara mai mulki wanda a shugaban karamar hukumar mulki iri na wanda an zaune gida ba wanda an wajen jiha ba. So alhamdulillahi mun san mai girma gwamna yana faɗi tashi akan abin da ya shafi matsalar tsaron jihar Zamfara, kama daga ba jami'an tsaro motoci, man da suke zuba su je a operation, abin da ya shafi abinci, abin da ya shafi allowances nasu, da faɗi tashin da ake na ganin cewa an kare lafiyarsu ta hanyar bayar da sirri ga su jami'an tsaron nan da taimaka musu da masu basu sirri hanyoyin da ya kamata su bi da inda ya kamata su shiga. Domin ganin cewa an yi wannan operation lahiya an kare lafiya. Kuma ana samun nasarori ga wannan operation da ake yi kwarai da gaske. Na'am, to honorable ka kara jaddada maganar da shi gwamnan jihar Zamfara na cewa an samu saukin tsaro a jihar Zamfara. To amma wani shugaban karamar hukuma a nan yankin naku da ke fama da wannan matsalar wanda aka dakatar da shi yayi ikirarin cewa matsalar ta mafi kamari a wannan lokacin, me zaka ce kan haka? To alhamdulillah malam Okasha, to ka san shi kan dukkan al'amari komi daga Allah ne. Sannan ga marar lahiya duk sanda za a tambaye shi ya jiki, to in kana godiya ga Allah da ya kamata ka ce da sauki, ba a tambaye ka ya jiki ba ka ce babu sauki. Maganar da mai girma gwamna yi cewa an samu saukin matsalar tsaro, ai duka wanda a cikin jihar Zamfara ya san da wannan. Zuwan wannan kwamishinan 'yan sanda da hoɓɓasan da jami'an soja kai ana gani kullum update ɗin da ake hitarwa, kullum sakamakon da ake hitarwa akan nasarar da ake yi akan mutanen nan. Ya gaje shi ne kuma yana iya kokari ne ganin cewa ya magance wannan matsala. To amma ana cewa matsalar ta ƙara kamari a wannan gwamnati, musamman ma a ranar da ya bayanin cewa an samu saukin wannan matsalar tsaro kafin washe gari 'yan ta'adda suka tada wata bam a wata mota har ya kashe jami'an tsaro. To ka san malam Okashi, to aski idan ya kawo gaban goshi ya kawo ƙarshe ya fi zahi. Su waɗannan mutane ana cin galaba su, ana cin zarafin su ne. Suna ƙoƙari ne su ganin cewa sun mai da martani ganin cewa kamar ba su gaji ba, amma duk wanda yake cikin jihar Zamfara ya san cewa sun gaji kuma ya san cewa ana cin galaba a kansu. Maganar da shi wannan ciyaman ya yi abokinmu, wannan magana ya yi ta ne saboda misali kafin an ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Ita bukkun din da yake magana misali ko lokacin da yana ciyaman misali kwana nawa yake a bukkun, bai taɓa kwana a bukkun cikin garin bukkun local government ba. Duk da yake bukkun headquarter local government ɗin ta bukkun ba ita ce garin su ba. Nasarawa a garin su, amma Nasarawa gar a garin su dududu mulkin da ya na local government chairman har ya kare bai taɓa yin kwana 30 cikin a tattara kwanakin da ya cikin Nasarawa bai kwana 30 ba gabaki ɗaya. To honorable ya yi kirarin cewa ku shugabannin ƙananan hukumomi gwamna bai ba ku dama na isa gare shi domin ku bashi bayanai na abubuwan da ke faruwa, wannan ne ma yasa wasu suke kai masa wato ƙididdiga ta wadda ba ita ce daidai ba kan matsalar tsaron jihar Zamfara. To magana ta gaskiya malam Okashatu, ni a matsayina na shugaban karamar hukumar mulki ta Bungudu, Allah ya sani na yi ma gwamna adalci, duk ni kira shi ga waya zai ɗauka, in ya ga miskol ina zai mai kai mini. Sannan magana wai in za ni ganin shi sai na nemi appointment ko gida ne ko office, ni ban taba ba. Duk sadda ni tashi gani ne ta ni kai in gan shi, kuma bai taba ce mani missa ka zo baka nemi appointment ba. Duk da kan hanya ko masallaci aka hito a cikin gidan gwamnati na tare shi zai tsaya saurare ni, in magana da zamu karewa ce nan mu kare, in wanda zamu je office sai ce mu je office. So kaga maganar mu ce bai ba mu dama ba, ko bai ba mu damar mu kusance shi kuma faɗa mai in mun kai haka, so tsakanin da Allah ba mu kyauta mu kanmu ba, kuma ba mu mai girma gwamna adalci ba. Matsayin mu na ciya mu ma mai girma gwamna mu ne wakilan shi a ƙananan hukumomin mu ne gwamnonin ƙananan hukumomin mu. Don haka ba wai sai mai girma gwamna ya tashi ya je kowace karamar hukuma ba, mu ne ya kamata mu tsaya mu tsare ƙananan hukumomin mu kawo mashi rahoton abin da ke faruwa, kuma mu gaya zai yi yayi supporting namu abin da ya karhin mu ya zan an yi shi. Amma magana a cewa mai girma gwamna bai zuwa ƙananan hukumomi, to mu menene amfanin mu a matsayin mu na shugabannin ƙananan hukumomi? To honorable, yanzu a ce da kai ne gwamnan jihar Zamfara, akwai wani abu da zaka yi daban wanda ya sha bamban da shi wannan gwamna yake yi? To tsakanin da Allah ina gaya maka, ko ni a gwamnan jihar Zamfara, abinda mai girma gwamna yake yi domin ganin cewa ya kawo ƙarshen matsalar tsaro wallahi ita zan yi. Don na tabbatar da hanya ce mafi ɗorewa.
sannan misali yanzu kaga dukkan abun da ya kamata ya yi mai girma gwamna ba shine zai tashi ya je cikin daji ya ci mutanen nan ba. Sannan na ji magana akan cewa hitan mai girma gwamna yana yawo ba dalili ba mi kuskure ne. Ka dubi mai girma gwamna ka ce yana ƙarya, baya ga ka ce yana ƙarya kuma ka ce yana yawo. Yawon da mai girma gwamna kai ai yana bada ma'ana don duk yadda ya hita sai ya zo mu jihar Zamfara da wani abun alheri wanda gashi na ana yi. Sannan kai yamanci a ƙaramar hukumar mulki ta a garin shi na Nasarawa an gina asibiti wadda ta General Hospital ta Nasarawa Burkulu, wanda shi kan shi wanda yake wannan magana kafin ya zan ciyaman na local government shi an ka ba kwangilar wannan ginin wannan asibiti wurin miliyan 600 da wani abu gina ta. Na honorable wannan ba zargi ne kake yi ba? Ba zargi bane wannan nake. Gaskiya ce nika faɗi kuma shi wanda nake wannan magana da shi ya san abin da nake faɗi. Bunda an roƙona ga al'ummar jihar Zamfara cewa su taya mai girma gwamna da addu'a, su taya mu da addu'a domin ganin cewa Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ibtila'i na matsalar rashin tsaro da muke ciki. Domin cewa ita wannan matsala ce ba ta mutum guda ba, matsala ce wadda take neman karo wadda take neman agaji, wadda take neman gudunmuwa daga kowane bangare.